Barkanku dai jama'a, barkanku da kawo ziyara cikin YouTube channel namu. Wannan labari ne zamu kawo kan wata tsaleliyar budurwa mai suna Chidinma. Chidinma yar jihar Lagos ce wadda take fitowa yawon talle ba don komai bane sai jan hankalin jama'a. Wannan shiga da kuka ta yi ba don komai bane don ta yi ne saboda ta jawo hankalin maza, sannan kuma ta cimma burinta wadda idan ta fito a rana tana yin ciniki akalla 20,000 ko ma in ce ma 100, wadda wannan gidan jarida suka fitar wannan bayanai yadda kuka ganta kamar haka. Saboda tana yin hakan ne ba don komai ba saboda ta samu cinikayya daga wajen maza da yawa, wadda kuma burinta yana cika yadda abinda zai baku mamaki ba wani abu bane irin yadda wannan abu da wannan yarinya take sayarwa ba fa wani abu kirki bane, kawai agwaluba take sayarwa, amma sai dai a hakan maza suke iya jiranta a rana, wadda wani shi a ransa in ba wai ya ga ya sai abu a wajen wannan yarinyan ba hankalin shi baya kwanciya. Ita kuma burinta kenan ta ga maza suna cincirindo wajen sayen kayayyakinta. Idan kuka lura da shiga ta take yi na yanayin kayayyakinta, dole ne ta ja hankalin maza wajen ganin cewa sun sassiye wannan kayayyaki nata, saboda ita wannan yarinya da kuke gani ita ta yi karatun jami'a ne wadda kuma ta rasa aikin yi, amma kuma ta ga cewa idan ta da fito da talle ba lalle bane mutane su ce za su na saya, shine ta fito da wannan salo wadda za ta na sa matsatsin kaya tana fitowa, wadda ta yadda za ta ja hankalin maza. Kafin mu ci gaba da bayanin namu, ka daure idan wannan da shigo wanka da farko cikin wannan YouTube channel namu, ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo zai shigo ma kwazam cikin kan wayanka, saboda ka je ka kalli bidiyon namu. A nan gaban kuma ba ma iya wannan bane, akwai mata da yawa wadda suka yi shura a wannan gefe, sannan za mu kawo muku su nan ba da jimawa ba. Akwai wata ma wadda ita ma 'yar cikin jihar Ghana ne, wadda take aikata irin wannan shiga wajen ganin cewa tana yin talle don yadda za su jawo hankalin maza. A bayanan da wannan yarinya Chidinma take wa manema labarai, da ta ce dai burinta ya cika iya yadda take so, ganin yadda ake sayan abunta yadda ya kamata. A bayanin da ta yi, ta ce ko da a ce masu manya-manyan hotel ne ba sa samun riba kamar yadda take samu, ko da irin masu 'yan mata masu sai da abubuwan masu tsada ba sa samun adadin riban da take samu, wadda wani yakan iya bata kudin ma da bai kai da yafi kudin abin da take sayarwa, wadda wani yakan iya daukan kudi maƙudai ya bata dalilin kuma wannan kaya da take sayarwa. Kuma ita a ranta ta san cewa ba don komai ne suke bata wannan makudan kudade ba, sai dan irin yanayin shigan banza da take fitowa take sai da abubuwa. Wannan kenan. To jama'a, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan labari da muke baku game da wannan yarinya mai suna Chidinma. Kamar yadda muka faɗa muku a baya, idan wannan ne farkon shigowanka wannan YouTube channel din, ka daure ka danna mana subscribe sannan ka na ƙararrawar sanarwa ta yadda idan muka ɗora sabon bidiyo zai shigo muku kai tsaye.